Baby, love more Adamo. I am more Burumu Salamo. Abinci ma ba cokali. Bari ne yawan tsaro kaji. Mosquito well. Oh, I do very well. I don't mind any fun well. Rabu da tsuntsu daga sama ga tashi. Hai. Ka ce wata bai tana ta samu haka. Kai. Amma ba da abincin. Kai dai ka bari tun daga sama ga shi ke nan wannan. Kana dubin kaga abincin anan ne? Stop. Kullum addu'a nake Allah ya bani abu. Sai gashi yanzu na fito nan. Kawai sai na gan shi a je. Bari dan yi fitsari to ina zuwa. A baran koma nan zauna. Kai, abinci na? Daga zuwa wata ruwa abinci na?